Wata sabuwa farrakar su ta 'yan uwa ta cikin ruwa albasa ta yi kokuwa komai dare kajiyo ihun ɗan kabare ya kan gare bai dauga ɓangaren tuba ba. Wallahi ka dai ji yanda aka yi al'amarin ne dai do Allah do annabi inda wani abu Ali ai kokari a kiyaye ba su same ni ba kuma ba za su same ni ba to kada ka samu damuwa in Allah yadda ba abin da zai faru to Allah ya tabbatar ka san ne kura ta yi riga ta yi kuka in dai a sauke baki ne a wannan karkara ko mai gari bai kai ni ba ni abin da yasa darajar dan adam da na sani kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake cewa laqad karamna bani adama ai ita na rike shi yasa nake daraja mutane nake girmama su wannan gonan ma ai darajar dan adam din ce ta kawo to yanzu haka nake zuwa fa noman nan in yi shin dan taba wani lokacin kunya ɗaya ma zan tashi amma dai in ci gumi na yafi do Allah abin da nake so da kai Aliyu ka ƙara kiyaye rayuwa kan nutsu kuma shi sha'anin rayuwar nan mutum da yanda ya ɗebo rayuwar duniya haka za ta zo masa in ka ɗebo ta da faɗi za ta zo ma in ka zo mata da kaɗan to sai ta zo maka kaɗan do Allah do annaba a dinga kiyaye a fi ƙarfin zuciya ina fata ka gane me nake nufi yanzu tashi za ka yi mu ƙarasa gida saboda Saude na san Saude za ta yi munna da zuwanka. A ni ma ina kewata. Allah sarki. Ai ni abin da yasa nake kaunar Saude ta iya miya kuka ne ta shaka shi. Wallahi duk noman nan shi ya ƙara rugurguje ni. To me kai kama yin noma in ban da rikici? Ka gani dai. Nan duk ilahirin nan da ka gani kuɓewa ce. Wannan kuma barkono ne. ‘Yar ƙaramar gona mai albarka. Ka ganta nan duka ba ta fi jaka 40 na siye ta ba a gurin man jibo sai albarka ka ganta nan in yi kuɗewa shi sha'anin noma ba haka yake ba kuma noman nan ba na gada ba ka da labarin kakan kishiyar kakata kakan kishiyar kakata samba na gumi shi saboda tsaban noman fa hannuwansa ne suka ƙare gaba ɗaya ya kasance idan zai ɗau fatanyar da baki yake ɗaukar fatanya ko da garma kaga yana haka a haka zai noman ya gama to ne saboda tsaban noma ai noma ne shine fa saboda tsaban noma idan ya tusa zaka ji ta ce kunya amma ba ba ka zama cikin gari ne kuwa ne ban zauna a cikin gari ba kamar yaya Ina fatan kuna lafiya. Ina fatan dukkanin ku na nan lafiya. Dukkanin ku kun kyautata wa rayuwata. Ba zan taɓa mantawa da ku da ina.
Jebi, Jebi. Salima me ke faruwa? Nake cewa ko kan magana je ne. Kuma na riga na ce ki hakuri. Me ne irin waɗannan halayya haka? Sai me? Ni kai ya gaya ma sai me? To ai ni bana cikin karnukan gidanku da zaka ta min tsawa kuma na ji. Ke kin ga dakta. Baran dakata ba kai baka isa ka dakatar da ni idan ina magana ba. I know I'm stupid to love you amma ba shi zai sa ka ci min mutunci ba. To yanzu dai ina jin a cewar akan baka da wani abin da zaka faɗa min. Ga ni Jebi, ga Salima a gabanka. Ki saurare ni. Ba abin da zan saurara daga gare ka. Maganar ka na haƙuri? Jebi, idan kana tsoron ka gaya ma Jamila ni kana so na. Ni ka bari mana zan je na faɗa mata. Na ci gaya mata abin da ke tsakaninmu. Na gaya mata cewar ni ce na ɗaura ka a tarbar soyayya a lokacin da ka rasa ta. Na gaya mata ni ce na sa ka a hanyar da take morar soyayyar ka a yanzu. Ya za ta zo daga baya yanzu ta ce kaza kaza. Jebi ban damu da yadda mahaifiyarka ta tsane ni ba. Wannan Jamilar da kake ikirari za ta iya sadaukar da rayuwarta a kanka? kin ga Salima duk abin da zaki yi ki. Za ka faɗi haka mana daman. To ina son ka sani zaɓi ya zama naka ko ni ko Jamila. Kin ga Salima shin na taɓa gaya miki cewa ina son ki? I have never said I love you. Saboda haka ki sa wannan a kwakwalwarki. I have never ever said that. Saboda haka kar ma ki wannan abin naki duk abin tunanin ki ma. Salamu alaikum. Hello? Umma ni ce. An faɗa min Salima ta zo gida ɗazu ta fita cikin gaggawa. Ko nema na bata yi ba. To gaskiya ba da masaniya. Na dai ga ta shirya ta fita. Wallahi umma na rasa gane kan. Na rasa me ke damun ta kwana biyu kuma ni ba na son ganin ta ainihin da nake ganin ta. Ba komai Jamila kai ki damu haka zumuncin yake. Amma idan ta zo zan ji abin da yake wakana. To shikenan umma ba komai. Yauwa na gode. Sai an gama. Me yake faruwa? Ba za ki yi magana ba? To bari ki ji in gaya miki. Babu riba ga duk mutumin da ya ce zai shiga gonar da ba tashi ba. Kada ki bari zuciya ta ruɗe ki kunta ta ƴar uwarki. Kin ji na gaya miki.
Malam, ni fa abin yana bani mamaki Ali. Ta yaya za a yi a ce ummi ta manta da Ali? Ya kamata a ce shi ne mutum na farko wanda za ta tuna a rayuwarta. Ke kuwa Saude, in baki manta ba, yanzu fa sabuwar rayuwa take yi. Waccan rayuwa fa da ta yi gaba ɗaya ta zube. Yanzu wata rayuwa ce, kin manta lokacin da lalurar nan ta kama makau, wace irin gwagwarmaya ce ba mu sha ba. Ali ka yi haƙuri. Insha Allahu wata rana za ka samu mafita a kanta. Ina fatan haka ina. Ake Allah. Tashi ki je ki ɗauko min abinci ya ci sai ya zo ya shiga. Kin ga a gajiye ki ko? To malam. Yawwa. Bismillah. Wallahi ai na gaya ma gaba ɗaya masan gida na ya cika zuwan ku. To yanzu kwashe ma za a yi kenan ko tura za a Bala'oru ba zai yi rasa wannan zuban ba, don idan har na rasa wannan zuban na rasa abu mai muhimmanci a tare da ni. Wai hajiya abin da nake tunani, wai zuban na gwal ne? Gwal? Ba gwal bane amma ya fi gwal muhimmanci a gurina. To wallahi hajiya kin ga dai da sarkin gida da jimman sama ba irin neman da ba mu wa zuban nan ba. Gunda bai cancanta ma a ce mun neme shi ba sai da muka neme shi. Amma ranki daɗi yanzu me zai hana na je na duba bola tunda an yi shara ai. To bala'oru ina ne ba za a duba ba. Ai ko ina a duba a gidan nan a birgiza gidan a duba idan har boban zai dawo hannuna ni shine burina. To ba matsala ki bari na je na duba miki shi. Je tare. Allah sarkin gida ya fiye kazanta kin ga shinkafa yake ibuwa ya zuba to kai ka kai kin ga wani karfa nake gani har kashin ido yake. Shi ne tsohon da yake nema. Lallai wannan abu yana da muhimmanci a gunki. Daga Saudiya ke ka to da shi? Bala'oru ba da Saudiya na da shi ba. Amma wannan zoben yana da matuƙar muhimmanci a gurina. Saboda waɗanda suka rike ni lokacin da ban da lafiya, ina kyautata da san su suka bani shi. Shi yasa ni nake zoben nan da muhimmanci a gurina duk da ban san su ba har yanzu. Allah sarki gaskiya ne. Duk da ni ma ba mallaki na bane ya kamata na daraja wannan zobe na mutunta shi. Mun gode Allah. Har na fara zargin sarkin gida. Wallahi saurar da ba a ganshi ana bayyana gaya miki a tumi sarkin gida. Yana dauke kenan. Yana na gani take-takensa dai zai iya waya yana hakan din. Dan da ba a ganshi ba sai na zargi shi. Tun da Allah ya mun samu waje. Amma wannan zai bi ai naman da samu irin sa ma na ba jimman sama. Wata da kwaya asiri jimman sama nan sai maka ne. Na ai tsantsan soyayya ce tsakanina da jimman sama. Billahi lillahi. Firgici da nadimuwa yayi kama da nadamuwa tunawa da na mantuwa wata sabuwa wata sabuwa wata sabuwa wata sabuwa wata sabuwa farrakar su ta yan uwa ta cikin ruwa albasa ta yi kokuwa komai dare kajiyo ihun dan kabare ya kan gare bai dau gaba
tashin tsuntsuwa yayi daban da na kurciya dan duk safiya kukan ta tamkar kwantacciya so rayuwa so gamo na ruwan jini bakin jini ya daban da farin jini Wata sabuwa, wata sabuwa, wata sabuwa, wata sabuwa. Wata sabuwa, rigici da na imuwa, yayi kama da na damuwa, tunawa da na mantuwa. Wata sabuwa, wata sabuwa, wata sabuwa, wata sabuwa. Wata sabuwa farrakar su da yan uwa ta cikin ruwa albasa ta yi kokuwa komai dare kajiyo ihun dan kabare ya kan gari bai dauka farin tuba ba tashin tsuntsuwa yayi daban da na kurciya dan duk safiya kukan ana zaune ana dan huta kira nake na cewa bala a cikin nishadi ake da Musa dan gumal maka suna da shi kai wato gaskiya malam ina son Kano Filas kawai ba na son damuwa ne, ina son in huta. na dai fuskanci kamar kina kokarin ki koyi wasu abubuwa da suke faruwa wannan din ma haka mai sauki ai tunda kana da lambar shi kana son ganin shi ko kana son ka taimaka mishi ai zaka iya kiran shi ya kwatanta maka sai ka je ka taimaka mishi